ai wallahi uban kowa yana karya mai azumi yanda na maganar nan gaba ɗaya ma ni ba azumin nake ba amma wata tsinanniyar yunwa nake gyaɗan ma nake ci alhaji amma kaman ba na ci مع الله في لألآت النجوم وحبك يا رمضان ليلك ونهارك يا رمضان بركة ورحمة يا رمضان gaskiya azumin yau ya bani wahala kai رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري